Abba, kai ne yin wannan abun mana kana ganin ya ƙare. Wallahi ban san me yasa application din ne yake min haka ba. Ba kai ba sanin ce ka daina amfani da wannan app din ka daina amfani da shi. Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku yazo sai ga ya muku wannan application ya kamata ku yi amfani da shi. Bilalsadasub. Bilalsadasub? Tabbas application din Bilalsadasub shine application din da kowane application a fadin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu. Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani. Sam baya ɗaya daga cikinsu domin kuwa da shi nake amfani. Bilalsadasub shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka bukata. Za ka saka kuɗinka ka siya data ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa. Nesa ta zo kusa domin ko a cikin application ɗin Bilalsadasub akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba. Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba? Sosai ma kuwa. To menene code ɗin? Idan ka danna *347 *15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilalsadasub ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nihin mai karamin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilalsadasub. Kaga ya dawo. Bilalsadasub kenan.